Akan tebur. Gaskiya ne.
gaskiya dai kam. To kin ga bari dai na dawo gida yanzu. Zan kuma kula da miji na. To shikenan sai bin yiwa. Mami. Sanni da hutawa. Sai yanzu kika dawo? Wallahi ka san kun gidan nan da nake muku sun san sawu. To shine nake ta shirye shi don yanda za a fara. Abin da ya sai da ni maki ne sai yanzu na dawo. Kai dai bari kawai. Ai ina gasawa ɗan ofisin mu aya a hannu. Da me kenan? Da wanka da kwalliya mana. Ai idan suka gani, kar ka so ka ga yanda suke layi su tsaya suna kallona. Da niyo abin da ya fi bani dariya ma, yanda manaja da Das suka kusan faduwa a kaina. Don takardun da suke hannun suka baki ɗin sai da suka watse. Yanzu ke wannan har wani abin alfahari ne da zaki zo kina gaya mu? To mene a ciki? Na ga miyawai. Mutane idan sun gani ne kamar za su yi hauka suna so su gani. Get out! Shut up! Disgust. Tashi ki mamu gudun jarfa. Yanzu wannan irin magana ita ce ta bata maka rai? Bai kamata ta bata mun rai ba. Kin sa ai ban san ciwon kaina ba. Ko? Yanzu ke ina matsayin mijinki banda biki san muhimmanci na ba. Ba ki ganina da kima. Zaki zo ki bude baki kina ga yan wani wayo wayo wasu sun ci karo a office ɗinku saboda suna kallon ki. Ya kamata wannan magana ta fito daga bakin ki? To ni ban ga laifin su ba. Saboda idan ba sai bane ba taya zan gane ina da kyau taya zan gane ina kwalliya ta yi min kyau ko ba ta yi ba haka ma zaki ci eh tunda aka daura mana aure da kai yau wata daidai har guda hudu baka taba yabon kwalliya ta ba na shafa na goga na murza na zizara amma baka taba kallo ka ce na yi kyau ko sau daya to yau in wasu sun yaba a waje kuma shikenan sai ka ja haushi look get out To ai na zaci ma shewa za ka yi kai murmushi ai kai dariya. Dan haye ba kwalliya ta a waje ka ji haushi. Ki bace mun da ganin ci. Ina za ka ne? Ɗakina zan je in kwanta. Ɗakinka kuma? Eh. Ɗakin da ba a gyara yake ba? Kuma ai tun da muka yi aure a nan gurin kake kwana. Yau a can na ga damu kwana. To bari in zo in je in gyara mana can ɗin sai mu koma. A'a. Ki kwanciyar ki ba sai kin taso ba zan gyara da kaina kuma zan kwanta. Ko da ƴar maganar da na yi ɗazun nan ita ce ta ɓata maka rai. Au, a wajen ki fa ƴar magana ce ko? Ba ta da wani muhimmanci. Amma ni a guri na ba karamin magana ba ce. Dan na lura cewa har yanzu kwakwalwarki ta kasa gane menene gaskiya. Ne yabe mun ba. Amma ni ma da so nake wai ki haƙuri saboda kin ga karatun nan ta yi nisa a cikin sa. Ta yi BSc ɗinta sannan ta zo ta yi masters kuma ta yi PhD a engineering. To yanzu
idan ba ta yi aikin nan ba ya zama kamar kenan karatun ne ya tashi a banza. Wannan lissafe-lissafe duk kai ka san su. Ba duk mace ce ta iya rike darajar aurenta ba, musamman idan tana aiki. Balle kuma in tana cuɗanya da maza a gurin aiki. Umma, gaskiya ina ganin gwamnati aikin, saboda idan har za ta yi karatu mai tsawo irin wannan yazo ya kasance kuma ba ta yi amfani da shi ba, an yi asarar basirar ta kenan a al'umma, a duniya gaba ɗaya. Haka ne, wataƙila kuma an daina ƙere-ƙere kenan a duniya. A'a, ni fa ban ce haka ba Umma. To, menene na wani lissafe-lissafe? Ai ni ba hana matarka ne ta je aiki ba. Ni dai kawai zuciyata ce kawai ba ta so. Kuma ma aikin ma ta je me za ta samu? Me take da za ta samu a gun aikin wanda baka da shi? Ko rabin abin da kake da shi ba za ta same shi a gurin aiki ba. Idan muke amince ba, zan hana ta aikin Umma. Amma ni da abin da na duba shine in tana aiki zai dauke mu wasu daga cikin dawainiyoyi, sannan kuma yau idan ta haifi yaya zai taimaka wajen kula da su da za ta yi da sauransu. Dakata, ai ka iso inda ba na so, ka iso. Kai lokacin da mahaifinku ya rasu, wahala ka sha? Ko aiki na yi na gwamnati, ba ka fatan Allah ya riƙe maka ƴaƴanka? To a gaskiya nake gaya maka, ni dai gaskiya gaskiya raina baya son wannan aikin, baya so. Tunda ka ce haka ne, to shi kenan, ka dai ja mata kunne ta kiyaye. Ta ba ka komai, shi kenan, ku je ku yi, ka je ta yi abin nan tanta. Allah dai ya kiyaye, ni dai ka dai ja mata kunne kawai. Gaskiya biya yi. Ko? Amma kin san wani abu ne? Wato faduwa ce ta zo daidai da zama. Jeje nake magana da wani akan za a kawo miki mota. Sai ga shashe kamfaninku za su rage min wahala. Sauke min nauyi. Sun dauke maka nauyi ko dai karatuna ya dauke maka nauyi? Ka san matsayin karatuna ne yasa suka bani official ka. Dan sai da suka tambaye ni ma za su bani gida na ce musu a'a ina da aure. Su baki gida wato su mai da ni mijin Hajiya kenan ko? To ai da sai gaya musu cewa gidan mijinki zai ninka gidan da su baki so goma. Ke san da suwa ko? Okay. Ko? To, bari dan tuga ta yi. Still sleeping? Yes, I'm sleeping. Ina so da mami magana ne kuma naga ba kamar da ni ya tashi yanzu. Ba yanda ni ya tashi yanzu ne saboda ba yanzu zan fita ba. Ina so ka faɗa min menene hujjarka na kaurace min jiya. Saboda ni ban ga wani abu da nema har da zaka ɗauki wannan matakin. Wai har yanzu baki san dalilin da sani haka ba? Wato kina bani mamaki. Ke ba wurin yanzu ba wani laifi kika aikata ko? To ni yanzu me laifi na a ciki? Kawai daga nazo na ce maka mutanen office din mu sun gani sun kusan faduwa a kaina. Ka san ban isa in control ɗin idanun su ba. Please, please leave me alone. Da Allah ciki. Breakfast ɗin kai nana akan dani. Ni na shirya zan wuce wurin aiki.
ladarta kowa ya tsaya ke yake son aski maganin duk duk wanda ya ganki yana cikin farin ciki maza ku wasa tuntube su ki saboda tsaba kallon ki hankalin su ya farka sai da kenan da Allah ya isa ai bana cikin hudun wasa ladarta ai ba dan kadin ce mijinki ne ya bata miki rai ba gida na san duk wanda ya aure kyakkyawan mace da manki lallaba ta zai ba zai so abin da zai bata mata rai nagode uzairi kaje kawai sai an jima dadda dama gurin ki manaja ya aike ne ce ce ga miki ki zo na san da miki ba ku sai manaja kuma eh to da fatan dai lafiya to Allah wa alam ban dai sani ba wale da abin sa maraja ina riga shi ganin wanka dadda kowa ke yake san gani a ma'aikatan nan faran mace alkiyar bambata ba dan ne maskini bane duk yadda zan yi ni kai na fa ina san da taliman nan wallahi amma Halima ina baki wannan shawara ne a matsayina na uba bai kamata a ce kina shiga wanda ba ta dace da tsarin addinin Islama na farko dai ke musulma ce na biyun su kina da amuri bai kamata a ce ki rika zuwa office ba da shigar da ba ta dace ba kin gane ko ki tuna ba Halima gurin nan ma'aikatan nan ta hada jinsin maza da jinsin mata bai kamata kina wata shiga wadda za ta ja hankalin mutane ga wani mummunan tunani a zuciyarsu a matsayinki na musulma kika dade ni ban ga aikin wannan shigar da nake yi ba kuma ma duk wurin aikin nan babu wanda zai ci ya taba ganin sarauci na ai haba Halima ne mamakin wannan kalmar ta fito daga bakinki ai mace ba sai an ga tsiraicin ta a tobe ba shine ta bayyana tsiraicin ta duk matar da aka ganta a tube to mahaukaciya ce saboda haka wa'annan kayan da kike sakawa ba su dace da tsarin addinin musulunci ba kuma yana iya haifar da wani mummunan tunani ga wasu mutane idan suna kallon ki da wannan tsiraci kuma kin san mijinki ba zai so wannan shigar da kike ba sai dai idan tsoron ki yake yi saboda kina aiki wannan ba daidai ba a kula Allah ya miki albarka dakta na gajiya an fito kenan an fito ana nan dai kamar yanda muka saba gani ba ka da dama dai kan da su ofis zaki suke kenan Allah to dakta ka saka min kofar mana ranka da ina so ta gama fita gabaki ɗaya ne to sai ta je ofishin ta kafin ka saka min kofar ta ta fita ne ba sani ba ka saka min kofar ta da Allah ka shigo wai me wannan tsohon ya gaya miki da naga kamar ran kya baci wai fada fa yake min akan na fiye wanka da yawa na fiye kwalliya in dina dan Allah ka duba min ya za a yi a ce mutum ya rage wanka ya rage kwalliya saboda me so yake kenan dinga fita busu-busu ko kuma dinga fitowa kamar wata dai yar kauye ko kuma wadda ba ta taba shiga aji ba to me yake nufi so yake dukkan nan da Allah ya miki kar ki kara da wanka kenan haka yake nufi mana wataƙila matsalar tsufa kenan wallahi shi yasa kullum muke so kuma muke addu'ar mu yi tsufa kyakkyawa na ƙarshe wanda zai iya samu bambance mai kyau da mara kyau wannan ai mugunta yake so ya mana mugunta ce wannan ƙururu
wace irin mugunta zai yi maka dasu? Mugunta ce mana? Kullum fa da kallonki muke wanke idanu ne, nake shayar da nawa, nake ciyar da nawa har su ƙara ƙarfi. Yanzu idan rana ɗaya ya zo ce ki daina, me yake nufi? So ke mu rantsa idanu mu kenan? A? Bas kenan. Idan an biya ta taka, sai ka kai mutum inda ma bai taɓa tunanin ya je ba, sai ya ɗauka shi wata tsiyani. Kin fi kowa sanin cewa ke wata aba ce Halima. Ai kin sha jin cewa ana faɗa miki kina da kyau. Ana gaya miki kin iya kwalliya, ana gaya miki kin iya ɗaukan wanka, ana gaya miki kuma yanda kike jan hankalin maza da na da kyanki da tsuraki da yanda al'amuran suke tafiya. Ai kin fi kowa sani. Abinda nake so ki gane, kin gane? Ke rabu da wancan kuma baƙin ciki yake yi gashi nan har shekarunsa sun tafi ya kusa mutuwa. Bai haɗu da kamar ki ba. Har ya gama aure-aurensa bai samu kamar ki ba. Haka zalika matan yanzu da ya ajiye a cikin gida ba su kai ki ba, ballanta na 'ya'yansa. Ni kaina yanzu idan na kalle ki na tuna abin da na ajiye a gida, wallahi sai in ji kamar zan ɗora hannu a kan kwarma ihun fashe da kuka saboda baƙin ciki. Amma gaskiya ba ka da dama das. Za ka kashe inda dariya das. Ai gaskiya ne. Mijinki baya gaya miki? Kin ga ki ci gaba da wanka, ki ci gaba da watsa ruwa, ki ci gaba da shiga kiyan da kike so, ko ba haka ba? Ai ban shi dauke ki aiki ba. Ya ise ce miki ga abin da wallahi ba abin da ise miki ba abin da kuma zai miki. Aba, ci gaba da nuna halattarki. Allah ne ya baki wallahi ba wani ba. Mutum duk bakin cikinsa sai dai ya mutu. Da ce na gode. Yanzu ni ba zan koma saboda ina da wasu papers da nan duba. To, dan koma office din. Na ke biyo ta office din. Sai dai bayan ina tashi daga office kada sai biyo mu sallama ki don muci. Lokacin tashi, ai ki biyo lokacin break. Dama an show power host biyu zan aje miki da. To shi kenan. Na gode. Kai ba ka yaba ba. Mutanen waje ba su yaba ba. Ta yaya zan gane cewa ni mace ce? A muna hanya fa, gashi nan ma mun kusa zuwa yanzu mutum. Honey, irin wannan kwalliya haka? Ka ga inda kai kyau kuwa? Na gode. To amma me yasa ni kowace irin kwalliya zan yi? Ba za ka taɓa yaba ba ka ce na yi kyau. Haba, sai ka ce yanzu na fara ganinki? Kamar na ba ban san ke gwanon kwalliya ba ce, ai na san ke gwanon kwalliya ce. To amma kuma idan ka yarbe ni ai zan ji daɗi ko? To na ji. Na gyara kuskure na. Kwalliya ta yi kyau. Sai da dai na roƙa ba? Dan Allah, shigo mu tafi. Wannan ma ai sai in dauka ko baka so na ne. Inda bana san ki ai ba san aure ki ba. To amma me yasa? Daidai da rana ɗaya idan nayi kwalliya in ka yabe ni ai zan ji daɗi, baka taɓa yi ba fa. Ka ƙi. Na nuna maka amma kai kayi buris da abin. Kuma na zauna har cikin turawa suna yabo na. Suna yaban ina da kyau haka mutanen layi. Duk inda zan fito in wuce sai ka ji sun yi magana akai. To amma me yasa kai miji na ne? A ce ka kasa yabo na yi da rana ɗaya ai zan ji daɗi. Tunda har kin zauna da Turawa sun yabi kyanki ai magana ta ƙare. Me kike buƙatar kuma wani ya yaba? Kai fa mijina ne. Kai za ka yabe ni in ji daɗi fiye da kowa.
kin gane wani abu ne Halima da zaki bar wannan maganar kan mu je wajen bikin nan fuskokin mu haka idan mun dawo gida ma ci gaba da ganin da muka tsaya kin san kai ne kullun sababi ki sa kin ga bazan bambance ba amma dinkin yayi kyau gaskiya to ai ba kayan nake nufi bane kaina ma to idan dinki suka yi kyau mutun ya saka su ai dole su kyau a jikin sa ko kuwa din ne miji da idan ma ta shi ta yi kariya kai ana so yayi ba kin ga sai kin dawo ni zan fita to nayi ba to baran ku ta gaba da malamai kullun fadakarwa suke fara ni akan mazaje matan sun sun yi abu su dinga yi musu amma kai duk abin da nake a jikinka saboda nake yi ko to tunda har sai nayi ba sannan na burge ki ki daina yi ba hon amma ai ya kamata ko me ne maka tsaya ka saurare ni ba ka wuce ka rabu da ni ba kuma ni ban ga laifin da ne maka har da zaka share ni haka ba kin yi magana na amsa miki kin dafa abinci na ci sai me rage kuma a haka ma zaka ce haka zan ci mana ha ba hon ai ko me ne maka bai kamata a ce ka share ni ka wuce ba ya kamata ka tsaya ka saurare ni kuma ni ban ga laifin da ne ba har da zaka irin wannan fishin Chicken. Gaskiya Yusuf, a nan gurin Halima ta ke a gaskiya. Don kowace mace tana so ta ji mijinta yana yabanta,
yana koda ta ya sa ta ji ta isa koda bata kai inda ta isa ba ta kai ba ka ji matsala take ni kuma bazan iya ko da mace nuna mata kamar kwalliyarta da wani yanayin ta ya wuce inda take ba domin me hakan sai ya sa samu amma ai kana san Halima haba har tambaya yi ai ba garman santa nake ba wannan abun fa da kake yana faruwa ne ba dan komai ba illa saboda ta yi abin da bai kamata ba ko nasu ta bayani wannan shine wato kaurace mutan da kai kenan barazana ce kawai ko kaurace mutan da nayi ne saboda ta gane kuskuren da aka taku mata ba da idan ta bada kuɗi shikenan ba za ta wuce kai Yusuf wato horanta kake kenan gaskiya kai ba karamin mugu bane ai ba mugunta bane wannan shi ake cewa horo hora ta kawai ne saboda san me duniya take ci kawai eto shikenan amma dai ai dai ai abin ya wuce da Allah ya wuce in ta bada abin zai wuce bai da kwanciya bai hai Yusuf kana da kafiya kwana nake ban yi bacci yanzu ba ba a taɓa yi min wulaƙancin da ya tsaya min a raina ba irin wannan ban taɓa tunanin Yusuf zai yi min haka ba ni bai taɓa bani haushi irin wannan karo ba ban taɓa jin ɓacin ranki a zuciyarta ba kamar wannan lokacin haushi kuma wani irin haushi na baki Halima ashe har arhaki ta yi wa ki tsaya kina wa ɗa namiji kuka kinki ma ya zama na banza kenan ai ƙaryar ɗa namiji irin ku ne mata da kuke zubar mata daraja a wajen ɗa namiji namiji ya ƙaurace mu sannan tsaya ina mishi kuka idan ya ga dama kar ya dawo har abada kuma fa na ga alamu ba shi da niyan dawowa fa wallahi zai dawo da kansa zai zo da kansa ya kawo kansa kuma idan har biki rama ba to biki burge ni ba ai ko in har zai dawo zai kawo kansa wallahi ni ma sai na ja mishi aji kamar yanda yayi ni kuma wallahi in ni ce ke sai ya bani haƙuri dan haka nan kai ba zai ƙaurace mu ba sannan ya dami gida sakaka kamar ya aje gunki dole ne sai ya lallaba ni na gode da wannan shawaran da kika bani kuma zan yi aiki da ita insha Allah amma dai biki shirin bacci ba ko? Na yi mana mai ka gani? A haka? Dan ne biki sa kayan bacci ba? Akwai wasu kayan musamman da zan saka da bane da za su hana ni bacci? Wai kina rufe yanzu haka za ki kwanta? Agogo yana hannunki ga kwalliya ga kuma wannan kayan da kika sa? Ga ɗankwali? Su zan kwanta. Me kike nufi ne? Ko dai so kike kirama ni? Eh? Ko kuma baki da lafiya? Ashe kai ma baka da lafiya kwanakin ba daga kaurace min har ruwan wata biyu na dinga binka na baka hakuri ko a jikinka ni ma yanzu na ce ban da lafiya ai bai zama laifi ba okay ta nan kika bullo shikenan mu zuba mu gani a jikina ne a wai bacin zaki da gaske Ya na ga idan ka haka kamar kai sati ba kai bacci ba. Ko dai ciwo suke yi? Ah, ba wani abu da faru da su lafiya lau suke. A'a babu abin da ya same su ko a gansu hakan nan kai ka gani da suka zama kuwa. To ina jin me yawa ciwon suke kenan. Daga nan zan je likita ya duba sai ga mun ko da matsala. Wai na Halima kuwa? Halima tana nan. To ko dai tsakaninka da Halima ne ya shafi idan? Ah, tsakanin da ita lafiya ba wani abu. Dawa na ce ba na zo gari ki ne zan wuce office.
sai na nan. A da lafiya. Ba wani. Karka biyo. Ka lallaba ta kawai ku shirya. Ka san fa mata tunanin su ƙarami. Wai ni ban kike tunanin yanzu jin sabon mace ina lallaba ta. Wallahi idan ba ta ta wani hakuri sai dai mu zauna haka in shekara 100 zai. Me a ciki? Ka manta an ce zaman aure hakuri ne? Muna samun sabani. Amma wani lokacin ita za ta zo mini. Wani lokacin ni zan bi ta ba ta hakuri. Wannan ai ya fi komai sauki a cikin zaman aure. Kana irin ku ne kuke ba da masa. Wallahi kai yanzu sai ka je ka samu iyalinka ka ba ta hakuri. Kar ka manta, zaman fa aure ake ba zaman layi. Wallahi ku ne kuke tsinka maza. Kuke sawa mata suke tunanin cewa sun zama wata tsiya za su yi taka namiji da suke so. Yes sir. Da kai har ita din ba za ku iya ba. Ba wanda zai jure wannan abu a ciki. Domin dole wata rana ɗaya a cikin ku zai ji yana buƙatar ɗaya. Lokacin da za ku je ku shirya amma mun sani sai dai ka zo ka same ni kada kai komai ya daidaita. Ka rubuta ka ajiye za ka ce na faɗa. Ni wallahi da na san cewa za ta ta kamar haka. Da amma ban zo na wannan zaman da kai. Yanzu ba tafiya zan. Eh za ki ta da na kuma ce kawai je in yi abin da zan yi. Yanzu ma tafiya zan. Ka manta Jabir da Habib sun ce ga sunan zuwa? Idan sun zo ku gamsu in na wuce. To a gada da Dr. Halima. Wato ki har tura hotunan kike a social media ko? Tsofaffin hotuna na ne, kuma ai baka ce in goge ba, shi yasa ban goge su ba. Au sai na ce ki goge hotunki sannan za ki goge? Yanzu wannan ba ɗazu kika tura shi ba, gashi nan wani good morning my people, gashi nan har wani comment ake miki, ke kuma kina wani dariya kina godiya. To ai babu laifi, yabo na fa suka yi, suka yabi kwalliyata da tsaftata da kyan da Allah ya min. To me da na gode musu? Ni ban ga laifi. Amma jiya da aka kin manta ke mata aure ce ko? Ba laifi bane ai idan na manta aure na. Tunda zaman auren kawai nake yi ba auren ne ba. To shikenan bari in fasa waya taki sai in ga da me zaki rika social media din. Sai ka boye ragowa ga baki ɗaya wanda suka gani suka comment din akai ka je ka faffasa wayoyin nasu. Ni kuma sau dubu zaka fasa min ta ina da kuɗin da zan siya wata. Ban ga laifin ki ba. Laifi na ne. Addini yadda yayi mana umarni. Ya kamata mu auri mace wanda take da ilimi na addini da kuma tarbiyya ba irin ki ba. Bai kamata mutum ya bi wayewa da zamananci wajen zaɓar matar da zai aura ba. Inda nayi kuskure kenan. Idan ilimin addini na tarbiyya ta bai yi maka ba, ai akwai mata da suke da yawa a gari. Sai ka je ka nemo wanda nata ilimin ya yi maka, sai ka ƙara auren nata. Haka kika ce ko? Kin yi da me yi ko? Kin yi da me yi? Lalla kalle ta. Kullulluɓi ba ta kasa yi. Wai mata aure kenan. Mutane kuna da aure amma ku riƙa cin mutuncin aure ba ku san darajar aure ba. Dakta, ai idan kika taho al'umma ku laɓewa ake yi ana ganin tawaki. Dakta, mu a wannan gida wannan ma'aikata mu ne idanki. Mu ne kunnanki, mu ne bakinki, babu wani abu da zai gudana a nan gidan da ba za mu zo ga yau ba ki san shi ba. Allah. Kai, zai. Ba na san kalla. Wallahi dakta, idan ma baki yadda ba daga yau in zaki zo office ki tsaya ki nutsu ki kula. Dakta, godiya ga mahaliccinki. Wallahi mutane suke yi su jeru su ga kawai wucewarki domin su ba idanuwansu abinci. To shikenan sai na abun nan. Ha? Eh ka same ni office. Me kake yi a nan office? A ke na za ta yi? A kan ba ta da masinja ko kuma nan a kan. Awon da na koma bakin mulki ka shashasha ba ka da aiki sai bi office office. Ya ne zo da shi. Abu da shi. Get out. Ai. Ba da shi. Ni da dai na san ni ma abin da ya kawo ni shi ya kawo shi. Me ya kawo ka gida? Ah, awo idanu a wancan ba. Data. Ha,
me mu ba mu sani ba me ba yi da mu illahi allazi la ilaha illa hu wannan ban Allah duk abin da yake so ga yannan ne masa duk abin da yake so ne masa me ba ni masa ni zai kira mu gulmaci ni zai ga ya gubi hada da babbar kaba'ira to billahi allazi la ilaha illa hu na rantsa da Allah ni Uzairu gurgu ni Uzairu gurgu saban kama suna ba da sai je ya da mun gurmin da za a tattara mun kayana na koma sana'an mu ta gado ko takalmi ko goro ban kama suna ba ba madan ba hanyar da ilmi ba ai bi da tsoron sa nake ji das doctor das Dakta, gaskiya magana gaskiya wallahi tallahi mujinki ya more mutuka ya more saboda samun kyakkyawar halitta kyakkyawar suda wanda idan ya kalle ta maransa ba zai bace ba kin san wani abu wallahi ko wanda ya aure sarauniya kyau bai kai mujinki morewa da alfarma ba ka fara kudas ba fa na san zuga ai magana gaskiya ce wai Halima ko kin san kanki ya kai kyau yanda babu wani dama a lokacin namiji wanda yake cikin hayyacin sa nutsatsi lafiya katakar da zai ganki kin gifta ba tare da yaji yana kauna kyau ballantana ke wallahi tallahi ko mata yan uwanki da yawan sai ganki sai sun ci jaza saboda ni saboda sun ga mace mace iya mace kyakkyawa mai didi ingarma wacce za a kira mace ai dole su ji an yi tuna gode da su ka san ai mai son ka shi ne yake yaban ka amma makiyinka ko baya taɓa yaban wani abu naka ma ballantana ya yabe ka to faɗi ƙara faɗa haka al'amarin yake dan ta dan ta shi Allah ya saki na shiga uku gas karfa kamar ta ce wani mallaka aure ce to sai mai ai wani abu na ce ko wani abu na aikata ai wani abu na ce ba kawai dan ganin ki zan sake shi zan iya zama da kiya amma ba a san raina ba ha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sarki ya tabbata ga ubangiji mahalicci mahalicci wanda ya halicci wannan sura take duk kamfanin nan kakkab baya kamar ki a waje baya kamar ki a cikin gida baya kamar ki mijinki dan baiwa ne wallahi wai anya ma kodas kana iya aikin ka ko yanda ya kamata a office ina zan iya ina zan iya duk lokacin da nazo na akan kujera ta na dubiro kawai sai dinga kina gifta mun gif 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 hawa gif gif mujizuwa sanin sanin ba ta hana zuwa sai dai alade ba ce ba amma wannan garin tabbas sai an ji shi ana ba mu dace
amma gaskiya ke mugwa ce 3 months ke dai barka wata amma fa gaskiya na sare dan ina dab da zuwa in nemi sulhu yau din nan ko gobe in Allah ya kam zan nemi in je mu shirya da shi in nemi gafarar sa dan na gaji to kake fara ai namiji da zara an nuna an damu da shi to yanzu zai fara sha miki amshi kuma ba buran da ba zai miki gori ba ko haka yake na gaji ne Zulaya gaskiya gara mun shirya dan ba zan iya ni wannan rikicin din da shi ba na fada miki jira ka dan kawai zaki kara da kansa zai dawo ni fa wallahi ku hammama kike bani Halima da ni kin nake da irin surarki babu wani dan namiji da ya isa ya daga min yatsa balantana ya daka min tsawa Allah mutuniya wallahi kuwa ina da ilimi irin naki akwai dan namiji da isa ya ja min aji ai sai dai na ja mishi kuma fa haka ne kai gaskiya da bani da kamar ki da na ji jiki ka na gode da irin wannan shawara da kike bani Habibi? Yaya. Yaushe zaka dawo? Gaskiya ina jin zan kai isha kafin na dawo gidan nan. Wani abu ne? To kar ka manta ka kawo min wannan abin nan irin najiya. Nayi mani fa ba kiwon kaji nake ba. Kina nema ki mai da ni wani mafarauci? Ni fa ba farauta nake zuwa ba. Kullun da daddare sai kin san na dawo gidan nan da tsuntsaye? Shikenan. Zan kawo amma gaskiya ni rabi zan kawo miki ki cike kadai banda ni a cikin wannan abu. Na shiga uku na gafan nasa. Yusuf, ka gaishe min da Halima. To za ta ji. Kai ko ai ya kamata ka siyo kaje. Yusuf, na'am. Wai kana nufin har yanzu kai da Halima cikin yako ba ta tafasa guri daya? Har yanzu. Haka miki. So take ba ta haƙuri. Ni kuma kawai kallon ta nake. Idan har ba za ta zo ta bani haƙuri ba, to magana hayin ta nan. Yusuf, gaskiya kana cutar kanka. Ko in ce kuna cutar junanku. Tun yaushe kuke zaune haka? Wajen wata uku kenan. Chap! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata uku kawai sai dai kallon juna? Ka riga ka sani. Abin yana damuna gaskiya. Saboda ni ba mazinaci ba ne. To amma abinda nake yankewa kaina shawara shine idan har ban ga canji akan haka ba na ba ta wani wa'adin lokaci ne ina ganin hakura zan yi da ita kawai na aure wata Yusuf kenan na san ka faɗi haka ne amma ba za ka iya sakin Halima ba saboda irin san da kake ai dai san da nake mata ba san ice gaba da wannan rayuwar ba na san kana kishin matar ka Yusuf amma ka sani rudin shedan abu ne mai sauki musamman idan ya samu kafar da zai shiga Yusuf ga shawara zan baka kada kai garaje ka bi abin cikin hankali ba sai ka je ka same ta ka ce ki haƙuri ba ka shigar da hikima da dabara da iliminka za su yi maka tasiri a wajenta kamar ya kenan kai ma ka san ba zan iya baka haƙuri wallahi sai dai na haƙuri Yusuf me zai hada kai ma yau ba za ka sai gasasshiyar kaza ko tsire ba ka tafi da shi gida kana kai mata ta san akwai magana tunda ba kullun kake yi mata ba da kanta za ta fahimci ina ka dosa da kanta za ta iya zuwa ta same ka ta baka haƙuri ina ganin wannan ya kamata kai shiga mota mu tafi wa alaikum assalam Dr. Halima kenan Dakta Naji an ce kana kira na ne kuma idan ka ji kira ka san samu ne Warai da gaske Amma akwai babban taro na
injiniyoyi wanda za a yi a wannan satin. Kuma an turo mana domin ma mu fitar da injiniya guda ɗaya mu tura. To, ka zauna a ofishin babban manaja aka yi ta muhawara. Kowa yana kawo sunansa kowa. San al'amarin wa ka sani ne kuma waye naka. Ni da yake a kusan dukkanin al'amarin ma nan ofishi na teburi na zai dawo. Ka na tashi na yi tsayuwar daka. Kowa iya faɗa in kare ka kare ana ta kasu na na kawo sunanki. Ni da kaina das. Muhawara dai da ƙarshe dai duk gaba ɗaya dai aka tsaya a matsaya aka tsaya kanki ki za ki wadan tafiya. Kai amma gaskiya na ji daɗi. Dan ba san irin godiya da zan yi maka ba. Me za ki mutu godiya? Ai mu ya cancanta ma mu gode miki. To yanayin yadda al'amarin da kike ciyar da idanunmu da abubuwa shiga kullum yau ta gobe daban taku kullum dai wani gobe daban ga murmushi. Yanzu akwai takarda da na tura a email ɗinki wanda ta kunshi naki ciki a dukkanin abubuwan da kuɗaɗen da kike buƙata na tafiya na uziri da kin san nan ma ofis ɗina ne zan yi hanzari domin na ga cewa na tura miki account kin ji Allah ta dace. To shikenan nagode nagode Allah ya bar zumunci. Ni mata sa'adiya kenan. Gaskiya matanka suna shan shagwaba da su. Suna dai ganin irin nasu. Ai shagwaba sai kyawawa kamar ki wanda Allah ya yi ma halitta. Yi ma sura na gani na faɗa na kallo. Mun ka cancanta a yi muku shagwaba. Kana nufin matan naka ba su da kyau ne? Suna dai da irin nasu. Amma in har an zo ana magana da kyau. Kuka da na gurin ai ina tabbatar miki da cewa dukkanin kowace ya mace to wallahi mummuna ce a idanunmu. Mu fa idanunmu ba sa kallon kowa sai kyawawa. Kuma ke kin ishe mu kin gamsar da mu kuma kullum kallon ki muke. Gaske ne. Yawa akwai maganar kake wahalar da kanki maganar kamar ki biya kuɗin hotel ko wani abu. Akwai guest house na shi wannan wuri zan yi musu magana su gyara komai kuma a tanadar miki komai domin za su yi babban baƙwa ko ba ka. Ai na zaci iyayen gidanmu da manajojinmu su kawai ake saukewa a wannan gidan. Dr. Halima ƙaramar baƙwa ce? Ai babban baƙwa ce. Ai duk wanda ya ganki ya san ba ƙaramar yarinya ba ce. Ai kallo daya aka yi miki an san komai naki a tanade ki kina da shi ba wani matsala kanki wani damu da Allah a wannan abun nan. Gaske ne to na gode Allah ya saka da alkhairi. So yanzu idan ki je din ki cike kawai ki turo mu. To shike. Thank you na gode. Ni ne da godiya danta. Danta yau mai ja da shuɗi ce. A'a kayan sun riga sun tafi can gabaki ɗaya sai dai nan da sati biyu.
Hello? Yawa na Ah, to shikenan. Yawa. Me gida wurin gari kaza nake sokka yawa gudana ka gane ngo da kudin kai ka bawa yara okay to to Allah ya saka alkhairi Assalamu alaikum. Anda dawo. Dole ta biyo ni wannan kwaliyar da aka yi dan ni aka yi wata hudu wasa ne ya aka yi na zo ne mota alfarma ne a wurin ka dama ina sauraron ki ai babu alfarmar da baki fi karfin ta baburi na ga ya mun ji dama wurin aikin mu ne suka tura mu Lagos zamu yin taro na engineer so shine kuma kaga jibin ne tafiya idan Allah ya kai na zo in nemi alfarma a wurin ka ba da ma na miki izini Nagode. Tabijan. Ashe ma ba hakuri ta zo bani ba. Lalle girman kan Halima ya wuce da nake tunani. Amma ba damuwa. Zan yi maganinta. I will teach her a lesson. Thank you.
madamsa wallahi ne ai ni kina ban san da tafiya ba ai da sassafe ci amma ya kira wani yace duk abin da nake na bari to wallahi ba san sabe shi ba shiri ne sai ticket online tun saba ina gidan sa har tsakar daren nan sai ya zama to Allah sai to ina manager yake an ga miki har yanzu ana hulɗa da manager manager ai ya tsufa kwakwalwarsa ba amfani take ba baya ja ai irin wannan in ya taso al'amari na dogon nazari da tunani mu ake nema ana can an bar shi da files ai na ka sauka ne ni a daki na yana samu ai ai anan na sauka yanzu ma ca ne wannan zo gin dayo yake cike magaisa kyau iya kyau kaga sura daka dafta da suke ba ka rabu da juna yawwa amma yaran nan sun kyauta sun canja katifan nan kai la ilaha illa kai amma gaskiya sun burge ni matuƙa wannan al'amari yayi kyau dafta kin ji laushin katifan nan kuwa yanzu al'amari masu inganci ake da katifa sai a yi su ba laushi amma yanzu kin gani hannunka ma sai ya nutse das kenan ai mun gama meeting din ma gobe wata ka insha Allah ina gida dakta kin ji gaba ki dai ɗakin inda ya dume da kamshi a ke fa duk inda kika je kamshi ne yake binki na tabbata ɗakin nan sai ya kusan sati guda bai daina kamshi ba sai ya tabbatar da cewa lalle ba kuwa babba ta zauna a ɗakin ni kin san tun da kika tafi ina cikin damuwa saboda rashin ganin mutum guda kowa kenan ke mana datta das kenan a inna ai da kika tafi yanda kika san rabin zuciya ta aka tafi da shi gabaki ɗaya na kasa sukuni na kasa samun kaina na kasa daga biran ma na aikin ma abu ya gagara amma yanzu baki ji dadin da naci ba das kenan gurin aikin mu fada kullun fa sai mun hadu ai can daban nan daban nan gashi ni da ke ne ba mai shigo mana yanzu dubi ga lokaci kusan karfe 12 ba wanda yake zo nan saboda sai da in kin ga wani ya shigo da umanni na ne tunda ni ne director nake kula da al'amarin nan can jama'a ga takaddu ga abubuwa wannan ya shiga ya fita wannan ku kin ga daga ni sai ke ba mai jin sai dai ku kan tsuntsaye ta yi gargari mu kunna TV mu kalla ko mu dan sa kida ga hita nan ta ruwa yayi dumi sai dai mu shiga mu watsa eh wai me kake nufi ne das kamar ya yanzu duk wannan zantukan da nake baki fahimce ni baki san inda na dusa ba na tabbata kin gane abin da nake nufi ake ba yarinya bace dan zauna anan ki ji karin bayani daga bargon daga yawwa yawwa dakta yawwa ya na kake na ka imi wai ba za ki kada kwana ɗaya bane wai mun gama komai zan tafi nan da an ji ba kaɗan amma ni ba ki gama meeting da ni ba ai bai makamala da ke ba ya kamata mu ƙara ko da kwana ɗaya ne dakta na san mijinki bari ci wani abu tun da dai ga yanayin yanda aikin nake yake ko amma dakta ina ganin ya kamata mu tsara wani jadawali tunda kin ga al'amarin nan duki mun kare shi da murmushi da jin dadi a tsakani na duki ko ba haka ba ba wanda ya ji daci ba wanda ya aga ya ji ya fusata yanda za mu ci gaba da haduwa ko da sati sati ne ni zan so a ce ma kullun kullun to amma yanayin yanda kike ina ganin zan iya hakura din
sai mu rinka haduwa sati-sati ba wani abu. Ko baka ba abin da kake so ai dole ka lallaba shi ka bi shi a yanayin yanda yake. Ko me kika ce? Ni zan wuce sai ka to. Gaya maka gashi nan kana gani wannan season din namu ne dole a hakura a ban mana ga ƴan manuniya nan tana nunawa aina aba malam wa alaikum assalam amarsu ta ango ai tunda nazo nake tambaya yake ce min kina hanya ya Lagos ya hanya lafiya kana dan akan wannan maganar ne dan Allah karka yi mata magana ha ba kaga ya kamata in kira ta mu ji dalilin da yasa zata an sama magana haka a wulakanci a ai nayi mata ba kuma ta amsa sai dai kace bata amsa yadda ya kamata ba ko ba haka ba da Allah a bar wannan maganar kada a ce na zo gida na hada wuta ka san wani abu dama ma ci an gama highlight muke kallo rakana dan Allah ni na wuce ni ne fa ne mata laifi kuma sannan laifi na sai shafe ka amma Yusuf kana nufin ka ce mun babu wani abu da ya shiga tsakaninka da matarka tun wancan lokacin da ka gaya mun har yanzu kuma yanzu ta je ta dawo da wani sabon hali wanda kuma ina ganin har abada inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Yusuf for how long za ku ci gaba da irin wannan rayuwar wancan karan ka gaya mun cewa Raban da ka hada shimfida da Halima kusan wata uku. Daga kuma yin waccan magana zuwa yanzu. Yanzu an kai kusan wata ko ba haka bane? Ta hudu kenan cip-cip. Ha ba Yusu. Ai dole wannan abin ya shafi kowa da kowa ba ma kai kadai ba fa. Yusuf ka san ko irin bakin cikin da ke zuciyar Halima wanda kake cusa mata? Ah to ni kaina ka san bakin cikin da ke cikin zuciyata? Ni ma abin yana da mun. Yusuf Na faɗa maka tun a baya ko a addinance an gindaya mana irin sharaɗin da miji zai ƙaurace wa matarsa idan matarka ta yi maka laifi ba wai lokaci ɗaya zaka ƙaurace mata ba sai ka kirawo ta kai mata nasiha idan nasihar bata shiga ba domin kai punishment ɗinta sai ka ƙaurace wa shimfiɗarta idan ka ƙaurace mata ko da na kwana ɗaya ne idan ta zo ta baka hakuri shikenan kaga na faɗa maka ni ba zan yi kauya ba sai in har tsaya-tsaya da Allah Yusuf tsaya-Yusuf wai da Allah ma an tambaye ka tsakanin kai da ita wane ne ya fara kaurace wa dan uwansa ni na fara amma laifi te mu ka gani ko amma duk da tayi maka laifi da bakinka ka zo ka gaya mu da kanta ta ringa binka tana baka hakuri amma ka ki hakura har ta gaji ta fara aikata yadda kake aikata ko ba haka akai ba Yanzu dai so kake in same ta mi sulhu kenan ko? Kwarai kuwa so nake ka je ka nemi sulhu da mata. Kana da wata abokiya ne bayan ita? Kar ka manta, zaman lafiya yafi zama dan sarki. Ta kamar ka dai ce, wata kila ka saki Halima ka sakin aure. Shin idan ka saki aure wata matar, wace irin mata zaka aure? Baka tunanin ita ma irin halin Halima ne da ita? Zaka iya aure matar da tafi Halima kyan hali da kyan dabi'a zaka kuma iya samu wadda tafi Halima mugun hali da muguwar dabi'a kaga ni bazan ma ki sakin Halima ba saboda sasanta to kaje ku sulhu ka nemi sulhu Yusuf wannan shine mafi a'ala a gare ka ina mai baka shawara
ka zauna da matarka ku yi sulhu, sulhu alheri. Wai ba wai fa sai ka ji kana tabinta kana Halima, yi hakuri, Allah ya baki hakuri na. Akwai hanyoyi namu na maza na dabaru da zaka je ka same ta, ka nuna mata kana neman sulhu, kana ba ta hakuri. Ha ba Yusuf, sai ka ce ba mai ilimi ba. Naji, nagode. Ya kamata dai auren na gida zan wuce. Ka koma tun yanzu ma ni kar ma ta ce abin nan, da Allah ka koma a san abin da aka fara. Kayan kafa a gurin nan. Ngonan kayan ki saka. In ki saka ki zo ki same ni a daki. Ki saka kuma? Eh. To ai ko na sama ba brige ka za su yi ba. Ki dai ki saka mana. Yau zan fara yaban yadda kayan suke miki kyau. Wallahi nan. Na zan shiga maka sallama ne. Okay, a ha zaki wuce ne? Wuce da ai. Ya ne kin nuna shiga kuma? Saboda ka riga ka yi bakon liyan a ciki, sai ya rufe kuma sai na dawo. Gaskiya na yi ba da wannan tunanin naki. Allah ya miki albarka. Kin ji ko? Amin ya Allah. Sai kin dawo. Na gode. Thank you.
Alhamdulillah. Ai ita wannan shiga. Da irin wannan shigar mace za ta iya shiga ko ina ta yi aiki. Saboda ita wannan shigar ita kanta kariya ce. Saboda Allah da ya saukar da ayar hijabi. Ita kanta ayar cewa ta yi. Idan mata suka rufe jikinsu mutane ba za su yi yunkurin cutar da su ba. Sannan kuma babu mai yaban wannan shigar taki sai mutumin kirki da tsoron Allah. Amma alaikum assalam. Ya, na. Sannu ku da zuwa. Ya, sannu. Yanzu nake shirin zan je gidan naku. Ai da ma zuba ma ido ne. Ina ta jiranka tunda ka dawo hutu baka zo gidan naku ba. I'm sorry brother. Wallahi na dawo yanayin kasan ya sa ni ina ta bacci kwana na uku. So na gama hutun bacci na. Dama na ce zan je gidanka a nan zan yi hutun zaman cin abinci. In ta cin abinci har sai na koshi. Antina? Na'am. Ki shirya. Zan turo miki list ɗin abubuwan da na yi miss na Najeriya domin na yi miss ɗin abincin ƙasar nan. To shikenan sai ka faɗa wa oga. Idan list ɗinka bai ci karo da irin abubuwan da yake so ba sai ya maka. Hajiya. Kin ji su ko? To shikenan. Ki shirya. Billahi lazi ki shirya. Zaki sirka Baturiya. Baturiya zan auro ƙarshen soyayya. Kuma? Ai ko bar Baturiya ka kawo. Ikon Allah. Watan ita mace gaba ɗaya ma idan ta shiga da Allah ya ce a yi, shiga ta addinin musulunci, ta suturta jikinta, watan shi kansa shaidan ma kwarjini take mar. Wallahi na kasa yi mata magana kwarjini ta yi mun. Ta yi shigarta ta mutunci wallahi ta ma fi kyau. Amma da ana nuna komai da komai, ai ba wanda ma zai yi tunanin. To na tabbatar har ga Allah wannan shigar da ta koma yi to za ta kubuta daga sharrin shaitan daga sharrin mazaje waɗanda ba su san kansu ba. Allah ka yafe mana. Allah ka shiryar da mu. Ji dai dan Allah dan annabi yadda baiwa Allah nan ta canja. Gaba ɗaya na kasa yi mata magana jikina na rawa. Allah abin tsoro. Iko Allah. Allah ka ji kan Allah shi ya isa. Watan ita mace ma gaba ɗayanta ba lalle sai matar aure ba. Macen da ta tsitsirta jikinta ta ɓoye komai nata. Kwarjini ne da ita da mutunci tana tafiya ana sa mata lada. Amma kin bi kin mammatse jiki kina nuna duniya wa ma zai da kin wuce za a ce ga yar iskar can. Amma wannan yanzu da Talima dai inda ta bi ta za yi. Ga malaman nan Allah ka yafe mana. Allah ka samu karfin zuciyarmu. Mu da muke kallon matan mutane. Allah ka yafe mana. Ni dai ina jin na daina wallahi. Ai na ce ba zan shige ofis ba sai na biyo na ga abarka. Ko ba ita bace ne? Get out of my office. Halima, me kuma na kora? Ai ko wannan shigar da kika yi ita kadai ta isa ta kore ba sai kin ce mun. Mugu azzalimi mutunci sai ne. In Allah ya yarda sai ka ga inda rayuwarka za ta kare. Zan gani. Na ce zan gani. Ba fa ta kula miki ne ba. Ke da kanki kika amince mun. Kika dai na lura cewa wannan shine karo na farko da kika fara. Amma ki yi kasa-kasa da murya saboda kar a ji mu. Domin idan aka ji mu dukkanin mu kika fallasa. Kuma ke za ki fa kowa kwana a ciki. Ko ba haka ba abin da ke so ya yi. Amma Halima wannan shiga da kika yi haka ai ta ɓoye daraja da albarka da ado da Allah gwanin halitta ya miki.
da Allah na annabci koma yanda kike. Mun takatan gidan daga azzalimin mutunta irin ka ba. Sai dai ta tsare ki daga shedanu iri na. Amma ni tuni na riga na tsallaka ta katanga. Sai dai kuma da leko na gaswa ina shi. Nan da ku kula. Idan ya wuce ya tsinke ki kokari ki rinka haɗewa. Kai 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 kai. Abba dan tsanya aikin gama ya gama. To wai ni katanga nawa ma na tsallaka balle katangai ki gajera da raki zuwa kina a wurin nan ai in ba kai amfani da jama'a ka ba dan mutum kawai amfani da Masinja! Yaushe aka shigo da wannan takarda kuma waye kata? Jiya aka kawo ta da rana da kai da kai. Manaja ya shigo? Eh, na ga motarsa amma shi ban shigo. Halima, na ji daɗin yadda na ganki da wannan shiga mai kyau. Haka ya kamata a ce mace mai mutunci tana mutunta jikinta. Hakika shiga mai kyau tana da kyau. Kuma hakika Halima kina da kyau da gaske. Sai dai ina fatan ki kiyaye wannan kyan naki ga mijinki kullum. Na gode yana bai kuma insha Allah haka zaka ci gaba da gani na har abada. Allah ya miki albarka. Amin ya Allah. Saboda haka ai kokari. An kare. Yanzu nan naga wannan takarda akan teburi na. Ba ganta ba kai sai yau? Wallahi ban ganta ba. Ai cinci aka auta. Allah bai dan Allah dan banda muka taimake ni ka shiga maganar nan wallahi na ce kudin nan suna nan zan dawo da su suna nan wallahi ai ba ni ne ta kadda ba ba ni bane board of trustee ne suka zauna suka rubuta maka wannan takardar ai ba ni bane ni banda iko yanzu kuma su su Halima jiki ba magana ki bace na manta ma kina nan eh za ku mai na gode Allah ya miki ya kai ku Taimake ni. Labai. Mutanen nan suna jin maganarka. Dan Allah ka duk shiga maganar nan a daidaita. Na yi alkawari. Wallahi na dau alkawari zan dada kudin nan. Wallahi. Dax. Labai. Ka bar abin nan a cikin sirri. Babu wanda ya san da wannan kes din a cikin wannan ma'aikatar. Saboda ka kadaga wani ma'aici. Dax. Wallahi ni ma aiki na nake karewa. Kai sa'a da aka kore ka babu su charges da ba a ce ka dawo da su kudi ba. Dan saboda haka ka rungumi kaddara. Kurum ka je ka nemo na aiki. Allah ya ba mu sa'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ranka dade yanda ka fara din haka za a yi kenan. Kar ka ci. Allah ya ba ta. Ana wa garin musu.
Kina da hannu a kora ta ko baki da shi wallahi wannan ba shine na karshe da za ka gani a rayuwanka ba rayuwar mutane irin ku cike take da dana sani da tashin hankali kuma wannan tashin hankali yanzu ka fara ganin sa da sa hannunki a kora ta iko a zan so a ce da sa hannuna a koranka da zan zanto mai alfahari akan haka ban zaci irin sakayya da zan yi tuntube da ita ba kenan yanzu me kika shigo min office me kike so ki ga mu kalma ɗaya tak ita ta shigo da ni in faɗa maka Allah ya isa sakanina da kai gurbatacce ne gurbata rayuwar al'umma kuma Allah ya saka mu dan yanzu ka fara ganin irin haka ta ki tsaya a cikin ransar da zan baki na cuci kaina na cuci rayuwata na ci amanar mijina me yasa na bari shi dan ya galaba a kaina na cuci rayuwata haba shi dan Ala shiga ta malam tambaya ta gaba na'am wata mata ce da aurenta taje ta aikata zina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu kuma abin yana damunta shin cewa ta ga yawa mijinta ne koko ta tuba wa Allah to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan wace irin musiba ce mata da auren su aje kuma suna aikata albasha wanda irin wannan case din yana yawan zuwa irin wannan aka bata mutane su hatara kan irin wannan al'amari cin amanar aure babban al'amari ne a gurin Allah na tuba Allah ka yafe ni Allah na tuba to irin wannan wannan case din yana damun mu a cikin irin wannan al'umma ya kamata mutane su hankalta kuma yanzu gashi tana maganar mijin nata yanzu idan ta gaya masa saboda mutane sun bambanta idan ta faɗa din kuma sai ya kasance an zo kuma a ƙarshe kuma ya mijin auren ma ya rubu kuma idan auren ya rubu nan gaba kuma kila ta iya yiwuwa yana son ta ko kuma ta tafi wata hanyar daban shi yasa ake kullum malamai suke jan hankali akan kiyaye dokokin Allah ya kamata mutane to tambayar ta ban san me take ta gaya wa mijin koko ta gaya wani shine ban sani ba to in dai bata gaya kowa ba to kar ta gaya kowa sai ta shuru tsakaninta da Allah don kuma kada ta gaya mijin tunda ba sani ba ko akwai yaya ko kuma wani abu kuma tunda har ta yi nadama to dama sharadin tuba shine nadama sai ta alkawari tsakaninta da Allah da cewar ba za ta kara aikata irin wannan munan aiki ba sannan kuma ta yi ta istighfari har Allah ya dube ta ya mata afuwa Allahu a'lam Assalamu alaikum tambaya ta gaba na'am Allah shiga ta malam tambaya ta gaba na'am mutun ne yi sallah na'am yi sallama na'am ita shi bai salatin annabi ba shin yaya sallarsa take to bai salatin annabi ba mantawa yi ko kuma a'a bai yi bane kwata-kwata to koma dai wanne ne dai salatin annabi wajibi ne a cikin sallah kuma farilla ne wanda akwai hadisi wanda yake magana a cikin mazhabar Imam Shafi'i ma idan kai sallah babu kamanta ma kwata-kwata ma baka da sallah amma mazhabar Imam Malik idan har kai sallah ba kai salatin annabi ba in ka manta ne to ka iya yi amma sallah a ce kwata-kwata ba salatin annabi ba wannan sallah kai da kai ba ai ka san bata inganta ba na'am ku je tambaya ta gaba Thank you.
Hello, Zulia. Hello? Lafiya na ji wayanki cikin daren nan Halima, karfe 1 dare fa. Gobe ina zaki je ne? Ba inda zan je, ina nan a gida. Aiki rana nake. Ki jira ni da safe zan shigo, Allah ya duka fa wuce gurin aiki. Ina fatan dai lafiya ko? Sai dai na zo gobe. Halima, lafiya? Mijinki Zulia, ina cikin damuwa. Halima, na gani a fuskarki. Mijinki yana nan ko ya fita? Kin san tun safe yake fita, yanzu haka ma yana office. Zulia, na aikata barna, mafi munin barna. Na yi abin da ya dame ni. Kuma ke kaɗai ce nake gani, za ki bani shawara inda zan ƙullo lamarin. Dan ban da kawar da tafi ki. Ke, ni kin sa gaba na ya fadi. Ba da kin kashe mijinki bane. Matsan da na shiga a baya. Sakamakon kawarin ciwo juna da muka ni da Yusuf. Shi yasa na aikata barna. Wace irin barna? Barnan me kuma kika aikata? Na aikata zina Zulai. Dani da wani abokin aiki ne. Na aikata zina da abokin aiki ne. Tunda na yi abin, ya dame ni ba na iya bacci, ba na iya cin abinci. Na rasa ya zan yi Zulai. Don Allah ki bani shawara. Zina, Halima, zina kika aikata da mijinki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma me yasa biki koma ga mijinki ba? Gani nake idan ban faɗa wa Yusuf ba, kamar na ci amanar shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zama dole ki faɗa masa, bai kamata ki shiru ba. Saboda ba ƙaramin zunubi kika aikata ba, ya zama dole ki sanar da shi kin ci amanarsa. Kuma Allah ba zai yafe miki ba. Halima, me yake damunki ne? Ba komai. Da komai mana, duk yanayinki ya canja. Kai haƙuri ka yafe ni, duk laifin da na yi maka. So nawa zan gaya miki? Ana riga na gaya miki komai ya wuce, na yafe miki ko kuwa? Ki haƙuri ki ci abincinki, kin ji? Ina so in faɗa maka, amma ina jin tsoro. Ki gaya min mana kuma menene, ko ki gaya min ai ba zan kama ki da laifi ba kuma menene? Halima, kinga, ki faɗa min, wallahi komai ne ki faɗa min, kar ki ji komai. Zan iya faɗa maka, ba zan iya ba. Kinga, na gaya miki cewa
na yafi miki. Ki gaya min ko menene ba damuwa. Ke hakuri da kafe mun ka. Zana tu. Shikenan, tunda ba za ki gaya min ba, ki rike kake gaya min. To shikenan. Sai ki dike. Tunda kin ki fada. Zo ki fara magana da kanki. Sannan ya ce miki ne gaskiya magana ko kin bude min magana ko kina cin wani rufar ba? Haka ake yi. Idan na faɗa maka, na san ba za ka yafe min ba. Saboda munin barna da na aikata. Shikenan, idan kin ga dama kar ki faɗa min. Amma abu ɗaya nake so ki sani. Kin barni da wani abu wanda zai dinga min tsatsa a cikin zuciyata. Tunda ba za ki buɗe baki ki magana ba. Wannan ya rage miki kuma. Lokacin da muka samu saɓani da kai a baya, shi ɗan ya shigo cikin rayuwata. Har wani ya samu ya galaba a kaina. A dare ranar da zan dawo daga tafiya. Wani ya nasara a kanki? Ban gane wani ya samu ya nasara a kanki ba. Me kike nufi? Ye? A dare ranar da zan dawo daga tafiya. Kina nufin zina kika aikata? Inna lillahi. Salamu alaikum. Na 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 muka taimaka. Halima ne. Na na na. Yusuf. Inna lillahi. Yusuf. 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 Me kike mishi haka? Ba abin da ne shi wallahi. Yusuf. Yusuf. Allah maka sha asibiti. Allah maka sha asibiti. Kaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah maka sha asibiti. Halima Yusuf ya rasu. Kar ka ga Yusuf ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah da annabi ka tashi. Da Allah. Sai dai aiki. Wallahi ba ni na kashe shi ba. Wallahi ba ni na kashe shi ba. Mummunan mafarki kika yi kenan ko? Kin san me nake so da ke? Ki tashi ki je ki alo raki sallah. Kin ji ko? Kai ne dai ko? Ah, ni ne mara. Wani ne bayan ni? Ki je ki alo raki sallah. Ya guri ba zan zo ba na fasa zuwa. Ko kina kamata ka ji tsoron Allah. Haba mustiya kake min girin wannan akan me zaka dinga kallo na kana in ji tsoron Allah. A koda yaushe shine sirrin ci gaba na kuma shine dogaro na. Abokina kai kanka baka san iya adadin matan da ka yaudara. Ni nan da ga ganin da bana yaudara.
sai dai in na so mace daga baya kuma in ga wanda ta fita dan haka ni ba an zuciyata ne wai kina wannan shi ake ce ma ruwan ido ai a yanda ka fassara ba Ah, mai dankali zo mana. Na nawa? Zuba mana ɗari mana. Abokina dai za ka ci ne na san ku sai shawarma ko biyu da kuka samu. Haba. Ai inda da gare ta ne me zai hana zanci mana duniyar so zahirin so duniyar so kina dai tashi ni kaina bana ce ba amma wallahi ta kwangwasa kofar zuciyata kuma an bude mata ta shigo abokina ka bude dai bisa rayin ka bauta amma bata kwangwasa ba bawan Allah ba ni kudi na okay sorry fa Bai Allah, da Allah ya sunanki. Harira. Harira, da Allah a wannan gari kike. Dan tamashi. Okay, nan kawai nan tamashi. Kin ga Harira? A tarihin rayuwata, yau na ji soyayyar gaskiya a cikin zuciyata. Ban san ta ya zan yi misali ko bayani ba. Amma zan yi amfani da kalmomi hudu domin jawo. Aboki na kamata ka gane wannan ba ajin ka bane kar ka bani kunya wallahi na kamu da santa ne kuma wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba da Allah da ka taki ji bai wa Allah dan Allah ki tsaki saurare ni tabbas zan faranta miki rai Allah shi zai faranta min ba wani katan banza ba. So ba shawara da mutum, kawai sai dai shige maka zuciya. Soyayya ta mallakin halada ce. Shine zabi na da aka kyale ni ko in maka ihu. Ai kadan ka fara gani. In dai yau jira shine halinka babu kai babu kwanciyar hankali har abada duniyar so zahirin so duniyar so zahirin so Allah ya sani ina son ta kuma in ban same ta ba da matsala. Allah ka bani ita. A yau ce kake magana haka? Harira mana. Ni dankalin nan ta ɗazu mana. Wallahi Allah ya sani ina matuƙar son ta da zuciya ɗaya. Abokina wacce daga cikin zuciyoyin naka dan zuciyoyin naka suna da yawa. Wallahi da zuciya ɗaya nake son ta ta gaskiya. Abokina ko baka rantse ba na yadda domin ban taba ganin abin da yana ka bace ba yasa ka san zuci sai wannan kar Misti dan Allah dan Allah baka taimaka mu Misti wallahi ina son ta Assalamu alaikum. Barka da mai gida. Yawa, da Allah ina tambaya da Allah. Inda wasu yara da suke kawo dankali daga dan tamashi wannan ƙauyen. Inda suke dan zama an ce mu akan nan ne. Dankalin Hausa ko Turawa? Dankalin Hausa. Ina jini kai ko na kusa.
Na tabbata za ki shiga wannan fuskar tawa da ta kowa tana tunanin ki ja. Idan har kowa na gani sai na gane shi da tuni yanzu kwakwalwa ta taska da fuskokin mutane. Ni ne Kabir wanda ya tana cin ki ja. Haushi ne ma yau ka biyo ni baka gaji ba? Ba zan taba gajiya ba har sai na samu soyayyar ki. A je ka nemo furfurar tinki ya ta dan yafi maka sauki dan ka hada kanka da babban aiki. A shirye nake da auren ki. Kar ka bari Haladi ya ji ka. Ko waye bana zai koyar kada a gaban sa. Na shiga uku ni hariran Haladu dan Allah dan annabi ku kuma ake so sa zuciya akwai za ta samu sassauci Harira Harira ba ya dan girman Allah ki saki saurare ni dan Allah ya yi ki tsaki saurare ni tabbas da kin san inda nake jin ki a raina ba za ki share ni ba da ka san inda nake son Haladu ba za ka ratso cikin soyayyar mu ba a duniyar soyayya ta ban taba haduwa da yadda nake so ba sai ki Haladu shine duniya ta da kike ce mata Harira tana kai dankali bini Harira Harira oho Hariran Haladu eh ita da ka sha kwana bangaren dama gida na biyu din nigin Harira shikenan nagode nagode babu shi soyayya ka tasira babu wanda zai kawo maka matsala na sani garin musu yi bai bisa na san zaki mamakin zuwa na ko kai ko ba daga wata duniyar daga duniyar su mai cike da walwala da farin ciki wani lokacin bakin ciki wani lokacin farin ciki amma duniyar ta ka tarasa inda za ta kawo kai ta duniyar to wallahi ka bar ganin kafi liki ba zan iya ma ni gun duka ko da zaka tsire inda tsinken tsire hakan ba zai dakatar da inda gare ta ba jar'u wannan kamar ku ka san zan tsire miki ke shige daga ciki na ga hanin ta akwai kaifi ke matata na tabbata yau da ba dan ina son ki ba da sai na sare miki kai ni a yaki aka haife ni a yaki na girma ba zan mutu a gado ba sai dai a wurin ya kamata mu dauki hankalinmu daga kan mata ya kamata mu dauki hankalinmu daga kan shaye shaye da kuma tunanin wata dukiya dan samu da biyan bukatar kanmu sanin kowa ne cewa duk yadda zamani ya kai ga gushewa kuma duk tsayin da yayi tabbas tarihi yakan maimaita kansa domin kuwa da babu tarihi sanin abubuwa da yawa da yanzu mutane ba su san al'amuran da ya faru a cikin karni bayan karni ba zamani da kuma lokutan sa dutsen rubi na farko akwai abin da ban gaya maka cikin magungunan da na hada maka akwai kaskaifi ina so ka sani wannan azabar da kake kadanci ina so ka sa a yanka ni gari kai fada da aiki kadai shi yake bambanta tsakanin wanda ya iya nema da kuma wanda ya iya buga lissafin neman wannan ne yasa kamfanin UAD suka shirya tsaf domin kawo muku sabon shiri mai kawatarwa ilmantarwa fadakarwa da kuma nutsarwa tabbas wanda ya kalli wannan shirin kadai zai iya gane menene lissafin da ake kokarin sanar da al'umma kuma a ina ilimin yake dutsen rubi wace ce ke daga ina kike nan nahiya ta ce me kawo ki duk abin da yake cikin dajin nan mallakin mu ne suwa mutane da kuma dabbobi sannan da dukkan wani sirrai kin gama gudu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un
ina ƙarshen gudun kenan. La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata ki dinga gaya mata wannan kalaman, saboda ita ce makamin mu, da ita za mu cimma wancan burin mu abinda muke so. Kana son mu fasa maka kanka? Idan har ta guje wa sawayen mu, ba za ta guje cin kashin mu da ganin ta daga nesa. Ka bibi wannan shirin kadai, zai iya baka lissafi kuma ka gane mai ake shirin aka shirya maka. Dutsen Rubi. Amma waziri ka bani mamaki. Allah daga ta gini. Amma idan ba ku manta ba, dukanku a nan kun san sarki yana da ɗa wanda ya kamata a ce shi zai gaje shi. Ni ba za a haɗa baki da ni a ci mutuncin sarki. Dutsen Rubi. Yawa ce ce ina saka aiki, ina saka umarni, kina da ke har kin isa ki daina shiga sakata a cikin gidan nan. Domin kuwa ni matar mahaifinki ce, ba komai bane sai kin shiga tsakanina da ke. Dutsen Rubi.